a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka. Yan hisba ya halatta su dinga rungume mace? Lugati shi ne matan mutane. Oke to jira ma'ana. Kaga yadda suka mai da mata kamar wasu yawan jira. Kaga yace wata macen take yi A ba bai kamata ba su dinga wa mace ɗauka haka da wulaƙanci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga faɗa ake da shi. Allah bai halatta musu ai haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai baka da hankali ba daga kane ake ba baka da hankali. Kuma bera uba. Lallai ba shi da hankali. Ka da yan budo. Ka go ta fada ta to miro. Na je karɓar ruwa a wannan shagon na wajen Sarina sai na ji ana Allahu akubar ku shiga ku shiga. To ni ban ma taɓa ganin yan hisba ba ma ni in ba yau ba in ba jiyan ba. Kuma kina Kano? Ni ba Kano ba ce. Ni turarka nake siyarwa to shine sai ake gaya mu a wurin an buɗe sabon joint kuma da mutane sosai ana ciniki. Jiya din zuwa na farko kenan wajen fitar ba na fita ni gaskiya. Ni na ga dai ana dai shaye ana shan shisha da sauransu amma ni ina gefen gaban da ta ajiye. Ina maganan kifi muna shiga aka zo aka kama kami. Ban saya ba. Ni security ne a wajen. Su matan me haɗa ka da su? Su matan dama ƙawaye na ne yawancinsu. Sukan siyar da abinci da a wannan gurin to sai ta kasance ma sun daina siyar da abincin sun koma siyar da kansu da kansu. Ka fahimta ne? Ban gane ba. A tsakaninmu da hukumar Hisba ai muna da kyakkyawan haɗin kai tare da su da hukumar Hisba da kuma duk wata hukuma da take jihar Kano. Wallahi ban taba sani Kano gari ne na masoya ba na waliyai sai je da aka fita operation. To jama'a kamar yadda kuke gani ga ma'ashal kwata hukumar Hisba ta jihar Kano inda zamu kawo muku yadda kasancewa a simaman da suka yi a daren jiya wanda aka yi wa lakabi da operation Kauda Badala inda hukumar ta kai simame wasu otal da kuma wuraren shakatawa da dama da suke kwaryar birnin Kano. Sai ku biyo mu domin ganin yadda ta kasance. Mun je mun sayi abinci mun yi order da mai bolt an ce karfe 10 ba a daidaita ba. Sai ana yin bolt ba sai muka yi bolt sai muka ce mai bolt ya jira mu za mu yi order abinci za a kawo mana za mu tafi. Mai bolt ya bude kofar motar shi yana waya mu kuma muna cikin mota kawai sai muka ga an zo an bude kofar motar da muke ciki mun dauka ma masu kwacen waya ne. Lafiya muka ce student ne mu na nuna musu timetable ina da exam yau yanzu na losing exam dina. Sannan na nuna musu timetable na nuna musu ID card ina na nuna musu komai amma duk da haka ba shi hana suka kama nan muka kwana ba. A ina ne abin ya faru? A nan titin Sultan Road. Me sunan wajen? La Sultana. Dama kina zuwa wajen ne sayan abinci? Ina zuwa wajen sayan abinci. To shi yanzu me ake zargin kin? To ni ban sani ba. Ni dai inda abin da na faɗa maka wallahi haka shi ya faru ko cikin wajen ba mu shiga ba. Kin ce ke ɗaliba a ina? Na Federal College of Agriculture. Amma ke yar asalin Kano ce? Ni yar Plateau State ce karatu nake ana. Yanzu a ina yake zaune a Kano? Ina cikin hostel. Sai kika fito? Muka zo siyan abinci. Yanzu yan uwanki sun san kina nan? To sun an shi waya kuma ni waya ta tun jiya ta mutu tun da nuna musu ID card ina da timetable ina na makaranta. Na ce musu dan Allah su min afa saboda gobe ina da exam. Kuma ina losing ina final year dina ne kuma wannan shine final semester na. Idan na losing wannan paper sai na dawo a kanta na sake registration na sake biya. Ya kamata idan aka duba mutum aka ga ba a same shi da wani kayan shashaye ko kai wani kayan illa ba a ringa ma mutane uzuri. Amma wani irin abinci ne kika zo siya a nan wajen? Jollof rice ne. A ce ko duk hoto ka kira sa jollof rice sai kin zo nan? Kawai gurin da na saba siya. Ni yar badawa ce. Badawa to me kake shan shisha wajen? Wurin zuwa na ne. Kina makaranta? Wace makaranta? Ina Federal University Dutse. To dama kikan zo ne lokaci zuwa lokaci nan ko kwaya? Ina dan kawo ziyara. Kin yi nadama? Na yi nadama. Ya sunan malama? Maryam Umar. Banda suna. Maryam daga ina? Daga Hadeja Road. Hadeja Road. Amma asali ke yar Kano ce? A'a. Ina ce? Hadeja. To ya ina yanzu Hisba suka same ki aka kake? A Girin Park. Girin Park. Me kike a can? Mun je siyan abu. Ke da waye? Ni da mai bolt. Ke da mai bolt? Yanzu iyanki sun san kina nan Hisba? Na musu waya. Za su zo kenan? Insha Allah. Ina shi mai bolt din? Ya tafi. Ya sunan malam? Rukayya Umar. Daga ina?
Na Ibawa. To me ya faru da ke? Ni da wannan kawata Maryam mun je nan siyan nama aka kama ma a mota mai bal. Ina ne ku je siyan nama? Bakin Girin Park. Dama kuna zuwa can siyan nama ne? Ina zuwa in siya. To yanzu ke wani hali ke ciki? Na ida na sani. Kama nan da aka ina neman gwamnati ta yi min afuwa. Iyayenki sun san kina nan wajen? Ina kira su. Me suka ce? Suka ce Allah ya shirya za su zo. Dama kina zuwa wajen ne? Ba na zuwa wallahi. Orma da meat 5 da donut. A ina ne? A nan banana kawo shi. Ke jarin ki ne ko kuma wasu ke rike? Jari na ne, ni nake yi. To me yasa aka kama ki? A gurin sana'ar mu ne suka zo suka kama mu suka ce mu taho mana. Amma kin yi wani laifi ne ku? Mun gaya musu mu ma'aikata ne har shaida ma mun nuna amma haka suka dauko mu suka ce sai mun zo nan wai a tantance. To yanzu an gama tantance ku? A sun tantance mana. Tun yaushe kike nan? A jiya ne aka kawo mu da daddare. To kin yi nadama ko koya? Nadama akan neman halak dina? Sana'a nake kuma gaskiya bana je hakan zai sa in fasa. Zaki ci gaba da sana'a? Kwarai kuwa. To malama a ina aka same ki? An same ni ne a Hotono. A ina? A Hotono. Hoto ina? Hotono mun fito ne za mu siya abinci. Shi ne aka kama mu. Abincin me kuka fito siya? Da daddare ne muka fito siyan abinci. A nan Hotoron ne. Ya sunan wajen? Nan kan titin da Ahmadu Bello wai wurin La Sultana. Ke amma ai wace unguwa ce? Hotono. To me kika je yi La Sultana? Ba can na je ba, abinci muka je siya wurin. Ko shiga ba muna cikin mota ma suka zo suka fito da mu suka ce mu tafi. Kamar karfe nawa ne? Karfe 10 ne. Na gari. Kuma ba joint ba ne? Ba joint ba ne. Su ma sun sani. Yanzu ina iyayenki? Suna nan, mun ma yi waya da su za su zo yanzu. Kina makaranta ne? Kina karatu? A wace makaranta ke? School of Health. School of Allah ya bada sa'a. A ina aka same ki? Tare muke da ita. Ya sunan inda aka same? Kan titin ya ma sunan Ahmadu Bello mun je siyan abinci. Wani irin abinci? Abincin ci. Muna cikin mota ne, mun kira mai volt. Muna cikin mota kawai sai muka ga an zo an buɗe mota. Mun ɗauka ma irin yan kwacen wayan nan ne. Kawai sai muka ga an buɗe mota aka ce mu fito. Sai muka ga motoci sai muka tsorata ashe wai yan hisba ne. Shine suka ce wai mu shiga. Shine kawai muka shiga ba gaddama. Jike me yake so a miki? To kaga mu student ne. Ka gani ba wai a wani waje aka kama mu ko kuma har ID card mun nuna musu da komai da komai. Ki ɗaliba wace makaranta ce? Federal College of Agri. Ina ne garin ku? Gombe. Yanzu a ina yake da zama? Hotoro. Yanzu me yake so a yi? Mu dai a duba mutum daga ba a wani wajen aka same mu ba a cikin mota ne kuma su kansu sun sani sun ce kawai karfe 10 da muka wuce ne muka fito suka kama mu shine dalili amma ba a joint suka kama mu ko wani guri ko wani abu ba kawai dai mun yi parking ne mu tsaya kawai sai suka zo suka wannan. A ina aka same ki? A banana. Me kika je? Sana'a nake ya can. Me yake sewa? Wannan fulawa. Jarin ki ne ko kuma wani yake cewa? Jarin yayata ne. Da kawai kina sana'a sai aka zo aka mai? Mun tashi daga wurin sana'a muna zaune ne za mu zo mu tafi gida sai suka zo suka sha gaban mu. Ni amma sun tsorata ni. Sannan suka ce mana ai sun kama mu mun wuce karfe 10 muna a waje kuma a joint. Muka ce masa ai sana'a muke yi kuma sun ga muna tattara kaya. Yanzu me yake so a yi miki? Mu ya so muke da Allah a taimaka a yi haƙuri a sake mu. An same ni a gurin da nake aiki da mata biyu wanda nake ba su wajen kwanciya suna kwana a wajen. A ina ne kake aiki? A Zurot ne nake aiki. Zurot ina? Zurot Sabuwar Plaza. Aikin me kake aiki? Tasha ni security ne a wajen. Su matan me haɗa ka da su? Su matan dama ƙawaye na ne yawancinsu. Sukan siyar da abinci da a wannan gurin to sai ta kasance ma sun daina siyar da abincin sun koma siyar da kansu. Ka fahimta ne? Ban gane ba.
ai ba sai na bude ma batun da na fahimtar da kai a haka yaran naka ne ya yi mun kari duk wanda ya je zai gane gana ko da masu sauraron za su fahimta gaskiya ni ban fahimta me kake nufi sun koma sayar da kansu idan majority sun fahimta ba ai ba fahimta ba gwari amma fahimta da izinin Allah abin nufi su da an kama shi da mata biyu da yace yana ba su masaukai tabbas a matsayin ka ne me kake ba su masaukai shi yasa na faɗa ma haka ba rabawa nake yi ba ba ma su ne dai hakan ta faru a gare su na ba su masauki to biyan ka suke yi koya ba na buƙatar wani abu daga gare su kai to me riba ka Allah nake so ya karba ya duba zuciyar tawa idan dan shi ne shi yafi kowa sanin zuciyata to yanzu misali kai aikin alheri kai kenan ai babu bincike akan nan yanzu kai ka yadda nadama ko yanzu kana kan na yadda da nadama ai musulmi ne ni hakan kuma ba zan kuma yin abin da ya saba da shari'a ba insha Allah sunan malam assalamu alaikum sunana